ce dalili na neman taimakon sayan mota na agaji ba don duba da zuwa wa'azi da wasu da ake na addinin musulunci. A satin da ya gabata darakta ya kira mitin a garin Benin a iya samina a iya bishop. Wasu lambobi suka kawo shawara na cewa ya kamata a ce ƙungiyar agaji ta mallaki kasota. Nan take kuma mai girma darakta ya aiki wannan shawara, ya karfafa wannan shawara. Kaɗan daga cikin 'yan agajinmu suka ba da gudunmuwa 100% a kan wannan tafiya, musamman sani komanda yana ɗaya daga cikin wanda ya karfafa wannan shawara. Nan take alƙawarin bayan sauran membobi na agaji suka mai ba da naira 50,000, 20,000 da sauransu. Nan take dai aka haɗa kimanin naira 900 in kayan abinci na. A dalilin haka muka cewa tun da muna da samina a gaba wanda za a yi gabata a 18 da wata mai da kuɗaɗen da za mu kashe wajen samina mu haɗa da kuɗin da aka yi mu na ƙasa da kuɗin sayan mota da waɗanda da aka kawo wajen contribution wajen wannan samina da kuma mu shiga jama'a ta cewa mun samu arisan mota. Wannan shi a dalilin da yasa muka zagaya a cikin Benin shekarar Juma'a, kuma yau muka Juma'a aka zagaya ranar Juma'a, kuma yau muka ɗaɗɗako muka taso a garin Ikuma. Kasancewa ɗan Juma'a ba tare da ni aka zagaya ba, sauran bayanai za mu ji su da sani komanda. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin fari abin da muka jiya zagaye da muka jiya a garin Benin, ina so ɗan mutane wata ɗan nasiya kunci musu da tunatarwa. Shi dan adam Allah ya ɗauki rayuwarsa abu uku ke ne shi. Uku za su je makabarta, 2 su dawo, 1 ya zama da shi. Na farko dukiyarsa, na biyu aikinsa, sannan na uku ba zai tunatar yan uwan shi. Wannan abin da kuka duba kuka gani, in aka kai ka makabarta a matsayinka na mamaci, 2 yan uwanka za su yi. Wataƙila kana da dukiya, kana da mota, a ɗauke ka a motar ka kai ka makabarta, motar nan dawowa za su yi, yan uwanka dawowa za su yi. Amma aikinka daga kai sai shi za a baka a cikin kabari. Wannan taimakon da muke nema fi sabili ta yi, muna nema ne ba don kanmu ba, face don mu taimaki addini. Abin da ka bayar, wanda ka ci shi ne na cikinka, wanda ka taimaka ma addini shi ne naka. Yawan Allah ya taimaka muka cimma manufanmu, muka sai wannan motar. Wallahi haka koma ga Allah, motar muddin ana tafiya da ita don aikace-aikacen addini, wallahi za ka samu ladanka a cikin kabarinka. Misali, in ma ba dan kanka kake so kai ba, na ba da taimako fi sabilillahi naira 200,000, ladan ya je ga mahaifiyata. Wallahi tallahi mahaifiyarka na cikin kabari sai dai ta dinga jin lada na sauka gare ta, saboda me dan Allah ta yi. Sannan me duk abin da za mu yi, kada mu yi don wani ya yi, kada mu yi da ka yi don Allah. Ka yi don Allah, yi don Allah shi ne bayani. Muna fata ubangiji Allah ya samu dace. A gurguje jiya mun shiga garin Benin, mun je wurare da dama wurin neman taimako fi sabilillahi. Mun je mun samu wani bawan Allah mai suna Alhaji Salisu a kamfanin Idris and Sons Motors. Wallahi nan take bawan Allah ne mana alƙawarin zai ba mu kuɗi naira 500,000. Nan take ya tura mana ba tare da bata lokaci ba. Wani bawan Allah ya hana shi kuma sunan shi Alhaji Musa, shi ma still ya ba mu naira 20,000. Nan take kuma muka je wurin wurare da dama, wurin wata kasuwa mai suna Sauran ba muka je. Shugaba ya yi mana alƙawari insha Allah za mu ji daga gare shi insha Allah da shi da mukarrabansa. Ina ganin jiya yawon da muka yi sai muka je wurin wani alhaji da suna Alhaji Muhammadu Furniture.
shi ma mun je mun same shi ya mana kyakkyawan fahimta ya ci ba matsala insha Allah Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Sannan mun je wata kasuwar Lagos in albasa mun samu ciyaman DL ya ce mana insha Allah su ma za su ga abin da za su saboda me mutane da dama da muka je muka samu su nuna mana farin cikin su saboda me duk wanda ka zo ka samu ka ce wane muna so ka taimaka mana fi sabilillah kamar san shi kake saboda me aikin alheri ne in yayi kan shi yayi ma ba wai mun yawa ba motar nan an siya ba amfani na kadai ba amfani kowa da kowa zai amfana so tari ana samu a yi rasuwa mota ɗaya gare mu bini misali ta ɗaukar gawa da sauransu inda motar nan misali kujeru ko za a ce a sa gawa a je a binne a dawo in aikin wa'azi ya tashi a ɗauki mutane a ɗauke su a kai su bai dace ba a ce a duk jihar nan ba mu da ɗaukin mota ta kan ta dawa gaskiya bai dace ba ni shi yasa na ɗauko wannan magana akan ya kamata mu mallaki mota kuma mai girma darakta ya nuna mana goyon bayan shi kwarai da gaske sannan mai girma darakta ya nuna mana ba matsala insha Allah zai mara mana baya ba don komai ba don mu cimma wannan burin namu da muka dade mu cimma kuma muna fata ubangiji Allah ya taimake mu akan mu cimma wannan burin namu a yau muka shigo wannan gari mai albarka wato garin Yabo muka zo wata kasuwa ta kasuwan Alhaji Abdulrahman muka zo muka zauna da shi shugaban kungiya da shi chairman na wannan kasuwa da wani Alhaji Bawa insha Allah nan take wani dan agajin discipline namu na kungiyar mu na agaji ta jihar gaba daya wato Jamilu Zaria ya ba mu taimako akalla naira 100,000 nan take ya tura mun na ga Allah insha Allah a nan take Alhaji Garkuwa shi ma ya taimaka mana da kuɗi naira 140,000 nan take shi wannan ake malam ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba duk da alhazawan na yi shi ma dai sai dai ya yi malam ya ba mu da naira taimako naira 10,000 a nan take Alhaji Bawa shugaban APC na local government biyar Eastern Central ya ba mu naira taimako naira 80,000 nan take a lokacin da muka zo masallaci mun shiga masallaci na karɓi laspika ina bayani wata mata baiwa Allah na hangota tana daga baya tana sallah ashe ta ji duk bayanan da muke yi ta fita gefe ita ma ta ce za ta taimaka da naira 10,000 shi ma ta bada su insha Allah shine muka garzayo ba za mu gaji ba insha Allah muka ce bari mu ƙara sunan mu zo masallacin shugaba yi ma ya ce saboda abin ya girshe kuma suka ga shugaba bai zai a wata da abin da zai dole sai ya yi sai ya san da kodan da ya dan kan iya ganin nuna cewa ya aka yi haka yana to shi ma zai ƙara sanar da mutane zuwa lokaci kaɗan za a ji shi insha Allah shi ma shugaba ya nuna mana insha Allah shi bai zai yi tafiya amma me zai je ya zauna da sauran mutane insha Allah za mu ji daga gare shi insha Allah shine muka garzayo takanas ta Kano don mu ba gajiya za mu yi ba daga nan ma gaba mun kai ba baya ba insha Allah فارج الكرب ويا كاشف الهم ويا أعدل من حكم ويا حسيب من ظلم ويا ولي من ظلم ويا أولا بلا بداية وآخرا